mutane da yawa sun fara rarraba kawunan yan APC, to shi din yana kawo mana damuwa da yawa yanzu, saboda suna ganin su suka yi wahala amma ba su ko ina yau. Waɗanda ba su yi wahala ba ko katin zaɓe ba su da shi, su suka zauna kan mutane suke yin kome da kome. Abinda nake gudun musu shine borin mutum miliyan 15 har da rabi kusan za a ce. Amma shi shugaban kasa ya san da haka, alal misali waɗannan cewar akwai wasu da suke hana ruwa gudu. To ko ya sani ko bai sani ba dai wanda suka zaɓe shi da sun sani, ba abin da zan gaya mishi. Ai yana kallo cikin waɗanda ya zaɓa din gaba ɗaya saka, in an tambaye shi cikin mutane a ce ko 50, 45 ba sanin su ne ba, bai san su ba. Haka kuma nake zato saboda ni ma ban san su ba, kuma na zauna da shi shekara 27. Ya gaya miki misali matsayinsa cewar shekara ta 2019 zai sake tsaya? Bai gaya min ba, amma ni dai na yanke hukunci